akan wannan sana'a in ka yarda mana. Amma ni na sani hatta mawaka na ƙasar nan ba sa buri, ba sa fata ƴaƴansu su gaje su. Me yasa ba sa fata? Da sun san barna ne, to ɗan fim in kai ma fim ya dace da shari'a, ya dace da addini, don Allah daga yau in kayi sallah ka rika daga ka ce ya Allah ka sa ƴaƴana su gaje na sana'ar fim. Mu wai mu ce maka kuma mu ce amin. Sai mu ce maka amin. Haka ne ko ba haka bane? Sai mu ce amin. In dai sana'an kirki ce, to Allah sa ƴaƴanka zuriyanka su gaje ka. Yawwa. Wa alaikumus salam. Wannan magana din. An yi hira da wani dan fim, ku saurara ku ji. An yi hira da wani dan fim a BBC. Yace baya fata ya mutu a wannan sana'a. Kaji ko? Kaji? Sunansa wane? Somebody Adam A Zango, kun ji. Yace baya fata ya mutu da wannan sana'a. To idan sana'an ta dace da shari'a kuma na mai addini ne, me yasa yace kar ya mutu, baya fata ya mutu a wannan sana'a? Kuma bai so ƴaƴansu su zama ƴan fim. Me yasa? Wato abinda muka faɗa gaskiya ne, saboda fasikanci da fajirci da rashin kunya da tsageranci kuka fito kuke zagi na ko? To da mu tsaya gaban Allah. Wallahi duk wanda ya zage na kan wannan matsala ban yafe masa ba, sai in ya nemi tuba. Wallahi ban yafe masa ba, don gaskiya muka faɗa. Alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u. Abin da ya fi zama gaskiya shine hatta makiyama masu abun ma suka tabbatar. Wannan faɗan fim ɗin ne da bakinsa yake cewa baya fata ya mutu a wannan sana'a, kuma bai son ƴaƴansu su gaje shi, kuma babba ne a fim ɗin naku. To shine ku zo kuke zagi na? To da mu tsaya gaba da kai Allah, kuma mun kai ƙaranka wurin Allah. Allah ya tura maka wata musibar da za ta gallabe ka. Ai dole mun ka musu addu'a, dole. Allah tura maka musiba za ta gallabe ka. Ai akwai yan fim din da yawa yanzu, wala akwai waɗanda sun gama fim din sun tsufa, Allah jefa musu cutar da kuɗin magani ma ba su da shi. Kuɗin magani ma ba su da shi. Kuɗin magani ma. Kai akwai yan fim din da sun gama abin da su ci yau da gobe ma babu. Allah ya kama su, ga kuma laifin su yana nan in ba tuba suka yi ba. Akwai masu cutan AIDS a cikin su, kudin magani ma ba su da shi. Akwai waɗanda sun tsufa, fim ɗin masana'antar fim ɗin ba ta buƙatar su, kuma ba su da wata sana'a. Kaga kamun Allah. Don dama ita masana'antar fim tana amfani da yarintanka ne, tana amfani da ƙuruciyarka ce. Ko mace ce kaga sun ɗauke ta a fim, inda irin ba wata take fitowa tsofaffin nan ba, masu tatsuniya, da yarinya suke amfani. Kina fara ragwargwajewa to sun yi fakin ɗinki. Ko ba haka bane? To kamun Allah kenan, kamun Allah. Yawwa. Yan fim mun gaya muku gaskiya, ba da shakka ba, ba da jin tsoron harcen ku ba, ba da jin tsoron sharrin ku ba. Mun gaya muku gaskiya, ku je ku yi tai. Sana'an fim haramun ne, haramun ne, haramun ne. Haramun ne. Kuma mutumin kirki ba zai yi ba, mai addini ba zai yi ba. Yawwa. In kun so ku yi fim a kaina, yawwa. In kun so ku yi fim a kaina, yawwa. Gaskiya ne, ku shirya fim a kaina, yawwa. Ci gaba. Ƙarin wani abun takeici. Wani babban ɗan fim a ƙasar nan ya fito ya faɗa cewar a shirya fim da kuɗaɗe. Haka ne. Ku zaya ku dakata ku bari don ya shiga yan baya su ji wadala an suto. Akwai wani dan fim a ƙasar nan, waye sunansa? Aminu Shehu Momo. Aminu Sharif Momo ya fito ya ce da a gina makarantun islamiyya a ƙasar nan da masallatai gara a gina menene? Gara a ba da kuɗin a fim. Wai tarbiya suke koyarwa ko? To Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya idan 'yan fim tarbiya suke koyarwa har su ce wai da a gina masallatai da a gina makarantu gara a kashe a fim. To Allah ya la'ani mai ƙarya. Kowa ya ce amin.
za ku ga ƙarshensa, za ku gani. Ai Allah na kawo mujrimai dan ku yara ne, mu mun sha gani, dan ku yara ne, mu mun sha gani, wallahi dan ku yara ne, mu mun sha gani. Wanda suka fita suka yi wannan galatsi din ƙarshen rayuwarsu mu mun gani. Wallahi ba dan ambata suna baya da kyau ba, dan ce maka wane ga yadda ya ga kuma ƙarshen rayuwarsa ta kasance, wallahi da kirga maka, saboda ku yara ne ba ku sani bane. Yawwa, da a gina islamiyya da masallatai gara a kashe kudin, a gwada kudin a yi fim. Musulmi kuma yake wannan magana. Kai daga Kano kake, jiya ka zo don ka saurari karatun nan, tun hudu da kana ke wannan abu. Allah ya ma albarka, Allah ya maka albarka. Kai kun gan shi ko yayi? Baga wancan ma daga Gombe ya taso ba ranar, daga Gombe fa shigo mota ce kawai dan ya zo saurari wannan karatu ya koma ne. Gwaji dan Gombe, yan Zaria ma sun zo su biyu ranar, daga Zaria da mota suka zo suka kwana a hotel suka ce dan wannan karatun. To ka duba, ana zagin mu, wasu kuma suna mutuwan son abu. Idrisu, ana zagin ka, ana aikata abin da kake yi. Kun tuna, saurara ku ji, yaron nan Aminu da aka kama, Aminu Adamu, wanda ke jami'a ta Dutse, ba an sake shi ba? Kun san dalilin da yasa aka sake shi? Magana ta ce, in ba ku sani ba. Ku koma bidiyon da na yi sakon da na aika musu. Me na ce in suka yi wasa, matsalan Aminun nan sai ta ci su. Na ba da misali, na ce Rabi'ul Arabi da ya ci shugaban ƙasan Algeria, ya ci Mubarak na Masar, Egypt, ya ci na Aliyu da ke menene Yaman, ka gane, ya je girgiza Syria, har yanzu ana kayi. Wallahi suka yi wasa da ta ci su. Mutum ɗaya ne fa talaka aka kama shi, tsautsayi ya mutu a hannunsu. Na ce to shi ma wannan Aminu ɗin tsautsayi ya zo ya mutu a hannunsu, sai ya ruguza su. Na ce mafita gare su sake shi, su ba da haƙuri. Na yi wace rana ne wannan maganan? Ran Alhamis. Ranar Alhamis na yi, aka sake shi ranar menene? Ranar Juma'a. Kun san ma abin da ya sa ba su ba da haƙuri ba? Abu biyu ne. A sun bayar? A'a. Ta bayar ko? To in ta bayar sun ɗauki shawararta. In ma bata bayar ba, dalilai biyu ne. Dalili ɗaya, yanayin da ake ciki a Najeriya, kun sani. Na biyu kuma yaro ne. Ba dan yi fassarar ba. Sai an juya magana to dan zo fassara. Ko gane bane? Ba ku an sake shi ba? A jirgi, ka gani a jirgi ma ka dauko shi. Mu faɗi magana, ku zage mu kuma ku zo ku yi aiki da maganar mu. Ƙarya muke faɗa? Wallahi gaskiya ce. Mun faɗi cewa abin da ya ba daidai bane, ba mu goyi bayansa ba. Amma yadda aka yi treating ɗin kes ɗin, ba bi shari'a ba, ba bi doka ba. Kuma da ya so dai ya ƙara, amma bai yi ƙara bai ba da haƙuri. To mun san dalilin da ya sa ya ba da haƙurin. Abubuwa biyu ne, yarinta ɗaya kuma yanayin Najeriya, yanayin da ake ciki. Mujurumai kaji su ko? Suna ba fahimta ba, amma da suke nesa ba sa fahimta, sai je su ta masa fasale-fasale da iska, sai ka ji ma kai kana gabar su suna yamma. Allah ya zama ka. Na'am, waye na ga ya daga hannu? To bismillah, yawa ga wancan kai ne, bismillah. Alaikum salam. Matsalolin da fim yake ba ɗaya daga ciki, akwai wani abokin ka Sani, ya auri wata yarinya sunanta Nabila. Tana ina? Bella Kaliya, a hanya na san wurin. Bayan sun yi aure sun haifi yara biyu. Shi mijin ba abun da ya tsana kamar ya gana ana kallon Hausa fim. Ya mata magana, ta mata magana ta ƙi. Ya ɗauke tibin ya fitar shi a gidan.
da ta tashi ta yi yaji ta koma gidansu sai ya ƙi binta ya ƙi biko sai ya ji kawai ce ta tafi Kano fim sai ya ganta wani fim sunan fim ɗin Nabila kaji ko sai ya ganta wani fim Nabila matarsa ne ba da 'ya'yansu ba da aurenta ba bai sake ta ba kawai sai ya ganta wani fim Nabila a Kano